to mu irin wannan abu ina gaya maka rabon daidai a ce an yi wannan titi tun lokacin turawa saboda ba wani gwamna da ya bude aiki gadan-gadan wanda za ido za ta gani kafa zai taka wanda kowa da kowa yake gani irin Dr. Malam Obasani ai Dr. Malam Obasani ya cancanta yabo saboda mutum ne mai kalami daya wanda duk lokacin da Obasani ya ce zai yi abu a tarihi ba a taba jewa an ga cewa bai yi ba saboda mutanen Fadaman Kororo Kutura anguwan Aku wajen kauyuka wajen biyenne a wannan waje to mu irin wannan abu ina gaya maka rabon daidai a ce an yi wannan titi tun lokacin turawa saboda ba wani gwamna da ya bude aiki gadan-gadan wanda za ido za ta gani kafa zai taka wanda kowa da kowa yake gani irin Dr. Malam Obasani kuma in zaka iya tunawa yau dududu kwana biyar kenan zuwa kwana biyar da rantsar da mu a office saboda shi mai gidana wato honorable Dauda Madaki executive chairman Kajo local government mutum ne wanda abin da mun da ya fito yi aiki ne sai kuma ya samu gwamna jajirtacce wanda kuma zai dinga taimaka mishi to gaskiyar magana a karamin hukumar Kajo ba wai su wa'annan yanki da aka yi musu wannan titi ba saboda duk cikan mu general karamin hukumar Kajo suna godiya ga wannan katafaren aiki abin alheri da dokta sanato dokta Malam Obasani da yake wannan katafaren aiki na titi wasu za su ce akan zo a kaddamar da aiki amma kuma sai a gama matenuwan ba fara ba ai ba a irin gwamnatin ko in ce tinon Malam Obasani ba wanda za a iya cewa ya cimma ko in ce ya ci nasarori a shekara ɗaya da watanni irin ayyuka yanzu kai sheda ne lokacin da aka yi ground breaking na hanyar kaso magani tusar yanzu aiki yayi nisa ya kai kuma ba wanda zai isa ya ce a kullun daren duniya ba aiki a wajen to inda a ce ba me yi bane mun sani kauyuka da local government daban-daban ba wata karamin hukuma a jihar Kaduna wanda za a je a ce ba wani aiki na distinguished senator Malam Obasani a yanzu haka nan wannan mun shine waje na biyu ma a haka yaya inganci ko kuma tabbacin cewa lalle wannan aiki za ka muna wannan waje dazu-dazu din a matsayin ka na dan jarida ka ji abin da shi wannan misali wakili na gwamnati wanda ya faɗi kuɗi ne an riga an ije musu ba wani maganan je ka dawo haka kuma dan kungila ya tabbatar da cewa an ji an nuna mishi kuɗi na wannan aikin na shi ake jira ba wai zai jira kuɗi bane saboda wannan aiki suka ce mana sun bada sun tabbatar da cewa mai girma ciyaman a matsayin shi na wanda gwamnati ya sa ya sa ido akan wannan aiki aiki ne standard ba substandard ba saboda in muka ga aiki sun riga sun ba mu daman cewa mai girma ciyaman shi ma zai nada mu akan zamu dinga supervision a wannan waje in aikin nan aka ga cewa akwai wani lamba wanda ba daidai ba akan irin abubuwan da aka nuna mana gwamnati ta yi da ayi so sun ba mu dama da number wayan da zamu alam cewa wannan aiki a waje kaza a dan kai matsala amma sun gaya mana aiki ne aka ba standard ba substandard ba yaushe ake tsaron fara wannan aiki kuma ta yaya al'ummar yankin za su amfana musamman daga wannan aiki da za yi ai al'umman waje amfana musu yafi abin ma saboda abin da suka ce daga nan zuwa kwana 10 su suka yadda cewa za su tsaya da su kansu kowane aiki kullun ranar duniya za su zo su kasance su ne vigilant jami'an tsaro na wannan wajen saboda ba za su taba yadda a zo a samu nakasu ko kuma wani ya zo bata gari su yi amfani da wannan aiki din su zo su kawo matsala din kar a samu wannan aiki saboda mai manoma ne a kowane lokaci za a iya fitar da hatsi ba mu san adadin su ba to shi yasa mai girma ciyaman ya zauna a wajen ya ja hankalin su ya musu fada akan cewa duk wani su kasance wakilai na gari a wajen ciyaman ya ja hankalin su ya kuma ba dan takar su wannan contractors din da site engineers tabbacin cewa da security da duk wani hadin kai da suke nima mai girma ciyaman ya bada daman cewa a nime shi cewa wannan council nashi za ta je ta zauna tsayin daga ta ga cewa an yi abin da ya tace a wannan waje saboda titi ne mai kyau aikin mai girma gwamnati kenan duk aikin da za a yi yakan ce lalle su wa'annan local mutane da suke zaune a wajen su yana so su ma saboda economic din wajen ya boost din cewa duk wani ma'aikaci da ya kamata a wajen a wannan particular wajen da za a musu aiki a nan wajen kowane yanki ake so a fitar musu da ma'aikatan nan kuma dan kwangila sun zauna da mai girma ciyaman na karamin hukuma akan za a zauna a sa ido mu nan council mai girma ciyaman zai nada mu je mu zauna mu dinga ganin ma'aikatan da za a dauka din a dauki na gari ba din komai ba saboda wannan aiki abin farin ciki ne 13.5 km wanda kuma standard ba substandard ba to kaga ba abin karamin hukuma ciyaman na karamin hukuman Kajuru yana godiya ga mai girma gwamnatin jihar Kaduna akan wannan katafaren aiki da mai girma gwamnati ya zo ya kawo mana saboda mi mun zo a sa'a
saboda yanda zaka gane ka jo local government za ta yi gaba kenan saboda an kawo mata mai girma gwamnati ya tsaye da dan takaran da ya cancanta wanda jama'a suke so wanda kuma jama'a suka zabe shi a karaman hukumar Kaju local government har aka rantsar da shi to kaga wannan babban nasara ne kuma babban sa'a ne ga karaman hukumar Kajuru saboda aikin ya zo tare da sabon ciyaman na karaman hukumar Kajuru baki daya.